da ba gane shi tambaya kan shi a dole ka yada shi. An gina jami'a akan shi karatu domin sanin shi an kasa gane ƙarasan shi kowa da ɓangaren shi. Shi ruwan zuma ne wasu suka ce ruwan guba ne ashe wani ɓangare ne har zuciya yake wa rauni. Don kare martabar shi don baya san barin shi duniya fa bayan shi. Wasu wuta suke kiran shi wasu mashi suke kiran shi har mutuwa na kiran shi don ba da yanayin shi kullum yana zuga ni ga yawan tunani ciwon sanadari ga babu mai kula ni. Ya sawa zuci rauni in bar shi kuskure ne in har na sa shi rai ne aiki nake a zaune. Ba aljani bane ba ba ɗan adam bane ba ba yaro bane ba ba tsoho bane ba ba daji bane ba ba gari bane ba ba tudu bane ba ba gangare bane ba. Ana yaƙi dalilin shi an kashe rayuka akan shi har gaba ke akan shi. Me zan kira sa'o sunayen sawa 30 har ya wuce wasattin ana kiransa mai dan ya wuce tunanin shi ba malami bane ba jahili bane ba kuɗi bane ba talauci bane kulle na tuni domin neman ƙarashi. Tun farko a duniya ake ta tambaya amsarsa an biya ƙarashin samagiya. Waye san shi ne ko ka gan shi ne ba makaho bane ba mai gani bane ba gurgu bane ba mai kafa bane ba kurma bane ba mai shi bane. Amsar ku ne jira.